Wannan aikin kai wahala gare shi wallahi. Ai ku kuka ce ne salabin. Hai wallahi gashi yanzu na tare yashin ma karshen ta ma wallahi ba kwana na noma a sai yashin. Kai kwantar da hankalinka. Ina ba na hankalinka nan. Albishirinka goro. Fari ko ja? A fari wallahi wani tunani ne. Billahi lazi tunanin da nayi kuma karuwa ce. Ina jin ka. Yanzu tunanin da nayi daman kyau a ce yanzu muna zaunan nan. Kawai sai ka ji jaka kuɗi miliyan 100 ta faɗo dam a gaban mu. Tur wannan kai. Hawa mutum na ai da mun warke. Shagali. Wallahi da mun warke. Ko da na warke ba? Da mun warke kaga shikenan kai miliyan 50 ni miliyan 50. Kaji son banza. Wallahi ai gidana da kai kuɗin. Ko sisi ban baka. Kamar ya? Ko sisi ban baka. Ko sisi. Ko sisi. Ko sisi ba kace. Wani gari iskanci haka. Ko sisi ba kace. In tsinci kuɗin in yi tunani kuma ka isa? Wallahi ba zan baka. Gaskiya baka isa ba. Wallahi ba zan baka. Kamar ya to gara ma ka sake ni. Ko miliyan 1 in ba ka rage talaucin ne salabin. Kai haba ina. Wallahi. Kai ina. Allah wai me yasa kuna fada? Haji kishi kuma wannan dan gwarin. Kai kuma me yana ka? Me yasa kuna fada? Wai kuɗi ne na ce in suka faɗo daga sama muka tsanta ni ba zan bashi kuɗi ba shi sai mun raba. Kuɗi ya faɗo daga sama. Miliyan 100. Kusanta. Ai to faduwa ta zo daidai. Kamar ya. Da nema dama kuɗi za ni nema. Sai ayya. Abin ta zo to sake shi mu zauna nan ko mu jira in ta so ko sai mu raba daidai tun da nema kuɗi za ni nema. A raba kuɗin ubanka ne? Kudin ubanka ne ba daga sama ta soko ba? To dan ba ni ne tunanin ba. A kudin ubanka ne ba da sama ta soko ba. Kai na ubanka ne? Dalla ko ka sake shi mu zauna nan. Kaji dan kudin. Kaji ta dawo sai mu yi amfani da shi. Ba a zauna. Mu zauna ko. Me ke Allah mu zauna. Ba a jira din. Tun da kowa zai baka. Me ke Allah. Tun da to ka san abin da ke faruwa? Wannan barawo ne. Barawo ne. Shine barawo dai. Ya za a yi sake shi. To ya sake shi. To na sake ka sake ni. Faɗa mun abin da. Amma wallahi ka ga ba za a raba da shi ba. Faɗa mun me yake faruwa? Wai abin da ke faruwa. Wai ni da abokina nan yayi aikin yashi ya gaji. Ya rasa kuɗi bai samu ko sisi ba. Wai shi ne na ce mai yanzu da a ce za mu yi tsinto kuɗi miliyan 100 ta faɗo daga sama. Wai shi abokina sai in samu shi. Ni kuma na ce wallahi ko sisi ban bashi. Gara ma ya bi ni a hankali ma na bashi ko miliyan 1 ce rage talaucin na salabin. Shi kuma wannan banda shi barawo ne. Wai shi da ya zo rabon faɗa. Sha nake sasantawa zai iya ce in tafi da kuɗin. Wai shi ma zama zai yi jiran kuɗin za ya faɗo shi ma a raba da shi. To ka gani abin da zai sauko na Allah ne fa ba na shi ba ba na uban shi ba. shi na gani. To ba na uban shi ba wai ka ce kai za ka rike kai waye kai din waye. Tunda ba na uban ka bane. Abin da ya faru kenan. Kai din waye. Abin da kana da ce wai mu zauna nan ina abin ta zo kai ma an zaka adalci zaka ce in tafi da kuɗin nan tunda ni ne tunanin nan. Allah wajen ka tafi da kuɗi wai kai dan waye. Ku kuma yanzu haka na syllable din ta nuna muku? Na syllable ba bala'i aka jawo mana ba. Bala'i syllable ma kai kuwa bala'i kai kuwa ka ji tsohon banzan nan yallala ta mana ci abinci ka ji tsohon banza kawai tsohon banza ne ba tsohon banza duk ba kai ka ja ba gwarin banza gwarin banza ba waye ne ba shi kai duk wallahi billahi lazi dukkan kunan ne wallahi saboda miliyan na aka dan gwari zo kai san Allah tunda wannan katon banza ne wallahi haushin da syllable din nan akan mu zai huce kuma haka mu bashi hakuri mu tafi ha kai dan kai ma ina iya ba abin da zai duk kudin din sun fado za a raba da za mu baka dubu za a raba da za a raba da kai za mu bashi dubu za a ba raba da kai za a raba za a bashi za a raba da shi to ai shikenan tun za a raba ba matsala ba matsala wallahi ba a baka ko sisi